Waye yake min wannan bugun da sassafa haka? Da Allah buɗe ƙofar ni ne. Ni ne. Ali. Ya za ka zo ka dinga min bugu da sassafen nan amma baka da mutunci. Sai ka ce wanda ne wasata da sassafa ka? Kai ma ai ka san banza ba ta kai zo kasuwa. Ina cikin tashin hankali ne. Tashin hankali? Kwarai. Me kuma ya faru? Mu shiga ciki sai mu bayani. Mu shiga. Bayan tafiyarka, je ne aure har guda 3. Aure har 3. Ali, wannan wace irin maganar banza ka zo min da ita? Ka ce da ni wai kayi aure har guda 3 daga tafiya ta zuwa dawowa. Ba magana banza ba ce. Gaskiya nake gaya maka. Wallahi na yi aure har 3. To kuwa ko ka fara haukacewa ko kuma ka fara shaye-shaye. Amma a cikin sati 2 ka kawo min maganar cewar kayi aure har guda 3 kuma a sati 2. To wai Dangote ka zama ne ko kuma mangal? Ba kuɗi daga ciki. Amma magana aure na yi kuma abin takaici shine a cikin matan guda 3 da na aura babu ma masoyiya ta kuma kai. Kai. Kaga Ali, ina ne na? Gabas ce mana. To nan fa? Yamma. Nan fa? Arewa. Nan. Kudu. Tabbas da hankalinka. To amma dai ina ganin ka zama makaryacin banza kawai. Ba ƙarya ba ce. Ni ma kaina ban sai da wani abin ya faru ba. Zan iya cewa kuskure ne ko kuma kaddara ce ko ma dai ya ne, amma dai tabbas na aure mata guda. Shikenan. Tunda tatsuniya ka zo yi, ni dama na gama shiryawa zan fita. Kawai in ka gama da abin da kake mi waya. A'a, ba za mu yi haka da kai. Kaka, damuwa fa na kawo maka, ka taimaka min ka nemo min yadda za a yi magance matsalata, amma kuma ka riƙa cin mun za ka fita ka tafi ina. Wato abin da ke faruwa shi ne, rannan wata juma'a zan tafi wajen aiki. Sai lafiya kuwa? Lafiya lau. Tunani ki haka ko me? Babana ne bashi da lafiya, yana asibiti, ciwon rabin jiki ya kama shi. Allah sarki. To gashi bana mu je sai ka je asibitin ko. Ke ce ta fara tushe na magani. Nan mallakar ke juyin baya. Ban bar wannan asibitin ba sai da aka daura auren mani da ita. A take a gurin masu ka nemo mun wali. Cabdija. Allah mai iko. Ban taɓa jin labari irin wannan ba. To yanzu ina Samiran da kuma babanta? Ana gama daura auren babanta ya rasu. Ita kuma sai na ce ta zauna a gidansu har in samu gurin da mu zauna tukunna. To ita kuma ta biyun fa? Ya aka yi ka aure ta? Budurwa wani aboki na ce, Suleiman. To an tara ranar auren jama'a sun haɗu sai wani mummunan labari ya zo. A hannarta. Bismillah ba wasu na. Ina angon. A hannarta a matso. Ina angon. Za a fara ɗaura aure. Angon nan ya ce in sanar da ku wannan magana aure ya fasa. Subhanallah, inna lillahi wa gaskiya akwai matsala. Akwai waya da zan iya magana da angon. Ai tun ɗazu ya kashe wayarsa kokari muke ta dama mu same shi tun da ya ga yin maganar ina sake kiran wayarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya akwai matsala. Matsala kuma? Wannan kusan shine karo na 6. Inna lillahi. Dan a na 6 nan mata ce za ta kashe kanta. Inna lillahi. Saboda haka yanzu muna gaya wa wannan yarinyar ba mu san ma abin da zai faru gare ta ba. Inna lillahi. Yanzu
dan Allah dan annabi akwai wani taimako da nake so kai min. Wani taimako? Ko taimakon da za ka yi min ka taimake ni dan Allah ka auri yarinyar nan. Ye? Menene kuma abin dariya? Wallahi abin ne labarin ne abin dariya wallahi kuma ga mamaki a ciki. Wallahi in ba da dan kai kake bani labari ba a gabana yanzu nake ji. Wallahi zan ce da kai mafarki nake. Ko? Sosai. Ina za ka je a yanzu? Bacin baka gama bani labarin ta uku ba. Ba za a baka labarin ba. Wanda in tafin je sasanta matsala ta wani. Ya haƙuri abokina, ya haƙuri. Ai abin ne in ka kula labari ne mai abin mamaki. Amma ba damuwa. Yanzu gaya min kaga sai mu san yaya za a yi mu samu bakin zaren. Ita Raman yanzu tana ina? Tana gidansu mana. Ni ba magana ta bari ba ya daga min hankali. Magana da ya fi daga min hankali magana Fati. Yayanta ya hana ni sukuni gaba daya. Fati kuma? Wace ce Fati? Ita ce ta uku. To. Wanda ita aurenta ma ya fi na kowa haɗari. Ranar ya dawo daga gidansa Rahama. Ina cikin tashin hankali. Hello Fati? Kamar yakin gura mu haɗu. Kin ga dama ni can na ce miki zan aure ki ne? Ni ba zan aure ki ba. Abin da nake so da ke da Allah kake ƙara kiran wayana, kin gane ai. Ni ke so kamar yaya? Ya za a yi kina kanwar Bala mugu, rikakken dan daba, wanda duk garin nan ba wanda bai san shi ba, ki ce wani auren ki. Abin da nake so da ke kake ƙara kiran wayana, kin gane ai. Zancen da nake miki ni yanzu, Lagos ma zan tafi neman kuɗi. Da Allah kake ƙara kirana, kin gane ai. To, da fatan dai kin haƙura, kin ga akan saurayi bai kamata a ce zaki ce ba zaki kashe kanki ba. Kin gane? Ba fa'ida. Yayana mugu ne. Kuma za a yi min auren dole, ni da a yi min wannan auren dole wallahi gara in kashe kaina. Sarki. Amma dai gaskiya da biki gudun bare da yafi. Yasa na ce bari in taimaka in dawo da ki. Amma ba da watan da an dawo yanzu. Yanzu ka fi son a min auren dole? Gaskiya ni wannan shine dalilin da sai ga na shiga al'amarin nan gaskiya saboda bai dace ka ga dan uwanka cikin irin wannan wasifa ka bar shi ba. Wai na ga ya dade ne yayin nan. Yanzu sai fito. Lai ne tsoron shi.